In dai akan fim ne ka shiga cikin wannan bidiyo, shawara ɗaya ce zan baka zuwa biyu. Ka yi min magana ta kan wannan WhatsApp ɗin idan ka ga dama. Ba wai na ce dole bane sai ka min magana, amma dai yi min magana shine zai baka damar sauke duk wasu fina-finai waɗanda kake bukata cikin group ba tare da ka wani wahala ba, ko kuma ka dinga yawo cikin bidimet bahubali kake nema amma kaza. Wannan kana wahalar rezo ɗinka ne, kana wahalar datan ka ne, saboda baka ma san abin da kake so ba. Ba yanda za a yi kamfani ya saki fina-finai akan bidimet, domin kamfani ai shi ne yake da mu'amala da wannan. Bidimet babu yadda za a ta baka fina-finai, duk fim inda za ka gani duk ƙarya ne, sannan babu quality, babu kyau, baka ma san ina aka kwana ba. Batun sabbin fina-finai baka san ina aka tashi ba. Mutane miliyoyi suna cikin group amma kai ne ka rage baka shiga ba saboda son banza. Akwai son banza in dai aka ce maka bahaushe yana mugun son banza. Dalili ko shine saboda shi komai yana ɗauka shi ne a sauki, amma ka manta ko sutura zaka je ka saya, ai kuɗi kake basuwa sannan a baka wannan sutura. To me yasa dan karamin abin da zaka basuwa ka shiga group inda zaka shekaru kana ciki ana sakin fina-finai tare da kai, kana saukewa, kana kallo, kana nishadi. Wannan abubuwa duk nishadi ne, ba wai ana cewa dole sai ka yi. Dan haka ga wanda yake da ra'ayi zai iya mana magana ta wannan number domin ka ji yanayin yadda tsare-tsaren mu suke. Kamar yadda kuka san dai sunana Muhammad Abdul, ni ne shugaban sashi na bangaren fina-finai, nake cewa mu haɗu da ku akan WhatsApp. Nagode.